Assalamu alaikum masu kallon wannan shiri mai dogon zango kuma mai farin jini ma'ana Izzatsu. Muna muku maraba lale da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan wannan shine karanku na farko na ziyarar wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing sannan ku taba alamar kararrawa. Ita za ku rinka samun bidiyoyin mu zaƙaƙa da zarar mun daura. Mun gode da jimirin bibiyar ku na yau da kullun a wannan channel. Mai sauraro yanzu haka muna son mu sanar da kai wani batu da yake da matukar amfani in dai kana kallon wannan shiri mai dogon zango kuma kai masoyin Lawan Ahmad ne da sauran jaruman da suke cikin wannan shiri mai dogon zango na Izzatsu. Ga dai labaran gadan-gadan. Mai sauraro kafin ka kai ga kallon wannan shiri muna roƙonka dan Allah ka tsaya ka nutsu kuma ka saurari wannan bayani dangane da wannan shirin. Da farko muna baku haƙuri, muna neman afuwa a bisa rashin samun wannan shiri da kuka da wuri a yace muka tanadar muku. Muna saki wannan shiri karfe 8 na dare na ranar yau. Muna baku haƙuri a bisa hakan. To sannan yanzu kuma ku karkade kunnuwanku domin ku ji wannan jawabi. Wannan dai shiri mai dogon zango kuma mai albarka yana da tarin masoya a duniya baki daya da ma ƙasar Afirka da kowane kewaye a cikin wannan karni. Mai sauraro wannan shiri dai yanzu haka muna ƙoƙarin kuma iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun sake muku shi. Mun gode da jimirin bibiyar ku da kallon wannan bidiyon.